Barayi suka kace min iyaye. Da na kirawanki? Duka har dangin mamani na. Da sun ka shigo garin da sun kashe su. Bibiya. Labarin wannan boyar Allah labari ne mai ban tausayi sannan kuma labari ne mai ban tsoro. Inda wannan kafa tamu ta sahihan labarai ta zanta da wannan boyar Allah. Inda take cewa ɓarayi ne suka kashe mata iyayenta, mamanta da babanta sannan kuma da dukkanin danginta. Inda firgici ya kama ta, ƙwaƙwalwarta ta fara samun matsala. Sannan kuma waɗannan ɓarayi suka tafi da ita, ta yi tsawon wata 3 a hannunsu. Sannan suka ɗaure ta, suka mata ciki, sannan suka dinga dukanta har sai da cikin nan ya zube. Daga ƙarshe dai Allah ya kuɓutar da wannan boyar Allah. Ku saurari zantawar da muka yi da wannan boyar Allah. ‘Yan tinafan na ce muka cika shigo garinmu. Da sun ka shigo sai sun ka yi. Suka kace min mamanni na. Da innaki da babanki da sun kashe su. Duka har dangin mamana. To ke sai sun kama kimi. Kama ni suka yi, da suka kama ni na fi wata a hannun. Ke wata nawa hannunsu? Wata 3. Wata 3 hannunsu. To ke dai sun ka kama ko da ke da wasu? Ni kadai. Ke kadai sun ha kama. To da sun ka je can ne sun nemi a bada kuɗin fansa ne. Ba su yi magana da kowa cikin danginki ba. Duka jikin Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Aisha Idris Mai Kwai, a Christian Kesumara Defender Kusa. Ga wannan yarinya an kawo muku wannan ofis ɗin. Kasancewar tana cikin wani yanayi. Ya an ka kawo muku ita? Gaskiya jiya ƙarfe 5:30 Hizba sun kawo mana ita, tana cikin wani yanayi wanda yau da za ka kalle ta irin yanayin da an ka kawo ta jiya da ba za a iya gane ta ba. Saboda jiya an zo da ita cikin wani hali na ainihin ƙazanta da kuma gashi nan dai hankalinta kamar ya kau. To amma cikin iyawar Allah da kulawar ainihin shugabanmu sai gashi kuma ya ba mu ita, an tafi da ita gida, an yi mata duk yadda ya kamata saboda mun saba yin haka idan irin haka nan ta kasance. Lokacin da kun ka je da ita gida, za ta labarta muku abubuwan da faru gare ta. Ni ta faɗi muku? To gaskiya gida ba mu samu wani cikakken bayani ba sai dai yau da sahi. Ita ce muku? Abin da ke faruwa jiya bata samu an samu na komi ba, amma yau da ta dan samu kanta hankalinta ya kwanta, an yi mata tambayoyi kuma ta ba da ansa gwargwado. Na farko dai ta ce ita barayi ne suka kama ta, kuma ita yar birnin abin ga sabon birni ce, sannan tana da iyaye kuma iyayen nan nata barayi suka kakkashe su. Daga ciki akwai ƙannanta, musamman ma ƙauna guda ce wadda aka ce Rabi. So kuma mun yi mata tambayoyi na cewa to tana da yanne maza, ta ce yannan maza guda 2 kallon irin halin da sun ka samu kansu sun hirgita sun ta tahiya su suna Lagos, ita ɗaya aka bari. Ta faɗi muku can halin da ta kasance hannun su 'yan bindiga ɗin? Lallai ta gaya mana cewa watan ta 3 can, kuma can ne ta samu wannan cikin, wanda shike wurin bugunta kuma suka barar da cikin, wanda da haka nan ne da lokacin da suka ɗaure ta dinnan tsawon lokaci kuma sun ka ga cewa bari su sako ta da Allah ya ƙaddari kwananta na gaba, suka sako ta har ta samu kanta cikin gudu na ƙasa har ta kawo nan, wanda shike 'yan Hizba sun yi ƙoƙarin ganinta, sun ka yi ƙoƙarin ɗauko ta su kawo mana ita domin mu taimaka mata kamar yadda mun ka saba mu hukumar Human Rights. Idan irin waɗanga matsaloli sun kasance ga yara ƙanana ko mata ko gajiyayyu ko waɗanda ba su da galihu,
mukan taimaka masu domin kulawa. To da aka kawo ta tana cikin halin jini da kayanta kuma aka yi ƙoƙarin tsaftace ta, wanda shike yanzu duk wanda ya kalle da an ka kawo ta jiya da yau ba ɗaya ba ne. A yanzu a matsayin ƙungiyar ku ta furta muku wasu daga cikin ƴan uwanta wanda kila za ku iya samun su? Akwai ƴan uwanta waɗanda ta furta, domin da safe bayan ta yi bayani ne shine shugabanmu ya ga cewa ya dace mu je ma'aikatan mata da ƙananan yara wurin kwamishina ita ma a sanar da ita, saboda ita ce kwamishina Women and Children Affairs, wadda take ita ma tana kula da irin wannan abubuwa ɗin idan suka taso. Wanda shike mun yi ƙoƙari bayan shugabana ya tambaye ta kuma ta ba mu cikakken bayani, kuma abin da ta faɗa mana nan haka muka yi ƙoƙarin da muka je can Women and Children Affairs ta sanar da su haka, kuma aka yi mata tambayoyin 'yan uwanta. Ta ce yanzu haka tana da ya guda wadda aka ce ma ainihin Tumba, wanda shike an mata tambaya ɗaya bayan ɗaya aka ce tana da ɗiya. Ita Tumba ta ce tana da ɗiya biyu, akwai Halluru akwai Safiya. Sannan menene sunan mai gidan ita Tumba ɗin domin ta yi mana cikakken bayani. Ta ce sunan shi Usmanu Yaro mai sai da barkono a nan wanda yake kaiwa a gadar gayan. Insha Allah haka ta yi mana bayani, wanda shike tun 11 ma muna can Women and Children Affairs har zuwa yanzu ƙarfe 5 da wani abu da muka baro wurin, saboda tambayoyi da kuma ainihin kai da kawo da muka yi mu cimma ainihin matsaya. Yanzu wani ƙoƙari za ku yi domin ganin cewa ko hannun tata a hannun ita wannan antin tata? To alhamdulillah dama tahiyar da shi shugabanmu ya ce a yi Women and Children Affairs domin su shigo ga lamarin, domin a ga cewa an yi mata, an kula da ita, domin mu yi haɗin gwiwa da su a je a kai ta asibiti a a'auna ta a gani an matsalolinta, saboda ko da Allah ya kaddara an tafi an kai ta wata matsala ba za ta biyo baya ba. Amma in mun tabbatar da cewa an yi mata cikakken aune a asibiti, to insha Allah za a kula da magungunanta da wasu suturu da muka bukata a ɗan taimaka mata da kuɗin mota, wanda shike za a yi ƙoƙari a ga an hannanta ta ga ainihin wannan antin tata a Mararraba. Ga mai son ya tuntuɓi wannan ofis ɗin, kina da lambar ku ƙasa?